Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada hadaita ilaina al-imana minka tafaddula wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alaihi salatullahi ma shukuruhu ala wa nadaitu allahumma ya khaira sami'in a'idna min at-tasmi'i qawlan wa maf'ala wa nashhadu an la ilaha illa allah waliyul mu'minin wa nashhadu anna sayyidana ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka ‘yan uwa, yau 4 ga watan Ramadana shekara ta 1443 wanda kuma shine zamanmu na 4 a wannan tafsiri na mata, duk da cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara guda ɗaya ba ni na zauna da ku ba, kuma kun sani muna tattauna yadda za a yi ki gina iyali akan halayen kwarai. Kafin mu fara karatu yau akwai roƙo da zan yi na cewa da Allah muna son ku daɗa nuna nutsuwa da tarbiyya. Muna sa tsammanin akwai baƙi da za su zo daga kamfanin Cowbell masu madara kenan ko? To za su zo su ɗan raba muku madarar buɗe baki. Allah muna so a nuna tarbiyya da nutsuwa. A tsarin da za mu bi shine idan aka baki ki miƙa wata kusa da ki. Wannan tsari shine zai nuna tarbiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Haduwan mu ta ƙarshe da ku mun fara magana akan ayar da ta ce wa qatta'nahum fil ardi umama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qatta'nahum fil ardi umama منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنة والسيئات لعلهم يرجعون. وقطعناهم في الأرض أمما mun kakkasa su a cikin ƙasa muka mai da su al'umma daban-daban. Ana magana akan banu Isra'il. Anan abinda za mu koya musamman ga iyaye mata, abinda muke so su koya shine yanda za a yi tarbiyyar yara a pluralistic society, a cikin al'umma wacce take da fuskoki da dama. Akwai yarurruka daban-daban, akwai imani iri-iri, mana addinai iri-iri. To ke kuma sai kika haifi ɗa a cikin wannan al'umma.
ya za ki yi ki karantar da 'ya'yanki yanda za su zauna lafiya da sauran al'ummomi. Farkon abin da ya kamata ki yi shine bayan kin tsare musu aƙidarsu da imaninsu, to ki nuna musu mahimmancin zama lafiya da sauran aƙidu da sauran yarurruka. Kada ki yadda ki nuna wa 'ya'yanki ƙyama da kyara ga wasu ƙabilu ko wasu addinai da suke makotaka da ke, domin makotanki su ne asalin makusantanki na farko na gaggawa idan wani abu ya taso. Ƙa'idar da za ki ɗora 'ya'yanki a kai shine ki dinga musu tarbiyyar cewa a kowace ƙabila, a kowace al'umma akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Don haka sai ki yi ƙoƙari ki nuna musu kullum kar su yi abota da mutumin banza. Allah ya ce mana ya karkasa banu Isra'ila al'ummomi daban-daban. A cikinsu akwai mutanen ƙwarai, a cikinsu akwai waɗanda ba haka suke ba. Sai ya ce wa balaunahum bil hasanati was sayyi'at, kuma mun jarabce su da kyawawan ayyuka da munana. Anan ake gwadawa, anan ake gwada mutumin kirki wanda ya kasance a jikin kyawawan ayyuka, ayyukansa mafiya yawa kyawawa ne, to mutumin kirki ne. Wanda ya kasance ayyukansa mafiya yawa muyagu ne, to mutumin banza ne. Rashin auna wannan sai muka dawo muna auna wane ne mutumin kirki da yaran da Allah ya halicce shi da shi, ba da ayyukan da Allah ya ce a yi don a samu al'umma mai zama lafiya mai ci gaba ba. A'a, sai muka ce da yare. Misali, in ce tun da ni bahaushe ne, duk bahaushe mutumin kirki ne, duk wanda ba bahaushe ba kuma mutumin banza ne. Ba adalci a nan. Ko kuma in ce tun da ni musulmi ne, duk wanda yake musulmi mutumin kirki ne, duk wanda ba musulmi ba mutumin banza ne. Wannan babu adalci a ciki. A tunda alqur'ani ya ce minhumus salihuna wa minhum duna zalika, daga cikinsu akwai mutanen kwarai, daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba haka suke ba, kuma mun jarabce su da kyakkyawan aiki da mummuna, ko kuma da abubuwa masu daɗi da marasa daɗi domin su fasa aikin banza. And we have broken them, the Jews, up into various separate groups on the earth. Some of them are righteous and some are away from that. And we tried them with good, that is blessings, and evil, that is calamities, in order that they may turn to Allah subhanahu wa ta'ala. Quran chapter 7 verse 168. Our respite lies largely on our ability to fight our negligence. Mutanabbi submitted that walam ara min uyubin nasi shay'an ka naqsil qadirina ala tamami. Wato abubuwan da suka zama wajibi a kanmu, wanda za su sa mu ci nasara, duk sun tattara ne akan ikon da muke da shi na fada da sakacinmu.
wani mawaƙi ana ce da shi mutanabbi yake cewa walam ara min uyubin nasi shay'an, ni ban taba gani daga cikin aibun da mutane suke da shi, ban taba ganin wani aibi wanda yake kanaksil qadirina ala tamami, kamar gajiyawar waɗanda za su iya cikawa su gajiya ba su cika ba. Wannan shine babban aibi a cikin mutane. A nan me muke nufi? Muna nufin ba wani aibi da muke da shi kamar gaza yin abin da ya dace, kasa yin abin da ya dace. ‘Yan uwa, muna da ikon mu yi abin da ya dace. Allah ya ba mu ikon mu zauna lafiya kamar yadda kakanninmu suka zauna lafiya. Allah ya ba mu damar da za mu yi tarbiyyar ‘ya'yanmu su zama mutanen ƙwarai kamar yadda kakanninmu suka mana tarbiyya. Iyayenmu sun mana tarbiyya mai kyau, don me ba za mu wa ‘ya'yanmu irin wannan tarbiyya ba? Don me za mu bari ƙasarmu ta taɓarɓare? Don me za mu bari al'ummanmu ta shiga cikin kaito, cikin ni'yasu? Don me za mu bar haka? Aje gari, aje a kashe mutane. Wannan gari ko a ina yake, a jihar Plateau ne, a jihar Taraba ne, a jihar duk inda garin Najeriya yake, muna cewa bai kamata aje a kashe mutane ba. Dubi abin da aka yi a Zamfara. Dan DIG ana buɗe baki, an yi sallar abin nan, ana buɗe baki shan ruwa, aka zo aka kashe dan mataimakin shugaban 'yan sanda. Ƙasan nan tun ana kashe ba kowa ba muna magana, har an zo ana kashe manya ko 'ya'yan manya. Ba ma jin daɗi in aka ce an zubar da jini, kuma mun ɗauka wa kanmu ƙa'ida ce ba za mu yadda mu halatta muku kashe ran ɗan adam ba. Ba za mu iya cewa daidai ne ba, kuma ba za mu iya cewa ya kamata a yi shiru a kai ba, saboda gobe ba mu san kanwa za a koma ba. ‘Yan uwa, ku ne mata, ku ake mayarwa zawarawa, ku ake bari da yara ƙanana marayu. Adadin marayu ƙaruwa yake a ƙasar nan ko raguwa yake yi? Ƙaruwa yake yi. Shin waɗanda ake da su a ƙasa, marayun da ake da su a ƙasa, an iya kulawa da su? Ƙasa ce da mai iyaye ma, yaron da yake da iyaye ma yaya ya ƙare. Kullum ana rufe makarantu da sunan yajin aiki, kuma sai aka zo ana samar da marayu. Mai uba ma bai samu makaranta ba, to ina ga wanda yake an kashe masa uba, an kashe masa uwa, an kashe kowa nashi. Kuna jin Allah ba zai tambaye mu ba? Dole Allah ya tambaye mu. To muna da iko mu canja yanayi. In muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu iya canja yanayin. Canja yanayin shine ku iyaye mata ku yi ƙoƙari ku yi tarbiyyar 'ya'ya da za su dace da yanayi.
'ya'yan da za su iya zama lafiya da ƙabilun da ba ƙabilunsu ba, 'ya'yan da za su iya zama lafiya da masu imani ba irin nasu ba, 'ya'yan da za su iya zama lafiya ko ina suka shiga. Kada wata rana don sun ji yunwa su ɗau makami, kada wata rana don suna son wani abu su ɗau makami. Bari in tambaye ki don Allah, baki taɓa jin wannan yaren a bakin ɗanki ko ‘yarki ko ɗan maƙociyarki ko ‘yar maƙociyarki, baki taɓa jin yaren zan karya ka, baki taɓa ji ba? Suna yi ko? Kin san hatsarin da ke ciki? Yana faɗan haka da bakin shi a gidansu, a idanki, yana cewa ƙanin shi, sai na kakkarya ka, sai na ji maka ciwo, sai na fasa maka baki, sai na ɓal. Ba sa yi? To ku me aikinku? Kuma a ina suka koyi waɗannan kalmomin tarzomar? Idan ya zauna a bakinsu, ya zauna a zuciyarsu, a gabanki ya ce wa ƙanin shi, ke kika haife su duka, ya ce wa ƙanin shi ko ƙanwar shi zan ɓalla ka, to in ya tafi makaranta me yake yi kenan? In ya shiga cikin yara ba a gabanki ba me yake yi kenan? In ya girma me zai zama nan gaba? Ƙasar da ake cewa akwai 'yan bindiga, sai ɗanki yana cewa ƙaninsa zan karya ka, zan ɓaɓɓalla ka, babansu ɗaya kuma yana cewa sai na ci ubanka. Ba haka ba ne? Babarsu ɗaya yana cewa zan ci uwarka wallahi. Tsakani da Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, yana faruwa ko baya faruwa? To me yasa ba za mu canja wannan ba? Aikin da yake gabanmu babba ne, dole kuma sai mun yi shi, ba wanda zai mana. Wallahi Allah ba zai saukar da mala'iku su zo su gyara ƙasar nan ba. Allah zai yi amfani da mu ne wajen gyara ƙasar nan idan muna so mu gyara ƙasar da kanmu. Don haka our family formation and keeping the structure of our society and indeed of faith and devotion are product of our attitude. We need to reform our mindsets. Yanayin da muke tsara iyalanmu da yanda muke tafi da iyalanmu da kuma yanayin al'ummarmu, kai musamman hadda imaninmu da bautarmu, dukkansu sakamako ne na irin ɗabi'unmu da halayenmu. Dole ne mu gyara tunaninmu, domin tunanin shine komai. Don haka yanzu yau abinda za mu yi nazari a kai shine yanda za mu fita daga yanayin da muke ciki. Recovering from the unfortunate. Yanda za mu farfado daga wannan halin ni'yasu da muke ciki. Kullum mu abin da muka sa a gaba shine yaya za mu yi mu gyara ɗabi'un mutanenmu. Ba za mu yi wa kanmu adalci ba idan muka ware maza muka ce su za mu gyara banda mata. Ba za mu yi daidai ba a lokacin da muka ce mata za a gyara a ƙasan nan banda maza. Ba zai yiwu ya zama adalci ba a lokacin da muka ce a gyara talaka banda masu hannu da shuni, ko kuma a gyara masu mulki banda talakawa. Idan muna so mu yi adalci shine sai mu gaya wa kowa ina ya kamata ya gyara. A lokacin da muka ce akwai
wanda ya wuce a gaya masa gaskiya, to abinda muka ce shine ba ma buƙatan gyara a ƙasarmu. Kowa ya sani cewa duk ƙasar nan kowa yana da gudunmawar da zai bayar wajen gyara ta. Kowa ya san wannan. Sai dai wanda baya ƙaunar Allah sai ya kau da kai daga wannan magana. Amma in dai za mu yi don Allah, to dole mu ce kowa fa ya zo ya gyara. ‘Yan uwa, musamman ku mata, kuna da gudunmawar da za ku bayar wajen farfadowa daga yanayin da ake ciki. Wallahi in mace ta kai mace, za ta yi tarbiyyar ‘ya'ya kuma ta yi tarbiyyar mijinta. In dai mace ta kai mace, domin za ta zama mai ba wa mijinta shawara. Za ta zama mai ba wa mijinta shawara, ta ɗora shi akan abin da ba zai san lokacin da zai canja ra'ayi ba, ba zai san waye canja masa ra'ayin ba. Nan kuwa ita ce. To muna neman mu san yanda za mu farfado, recovering from the unfortunate, yanda za mu farfado daga wannan abin takaici da muke ciki. It may be factual to recommend that among the contemporary unfortunate is little presence of relation between religion and moral values, ethics and profession, or even between faith and cardinal virtue. Our obligation in dealing with this wave is search for sustainable solution for changing the unpleasant negative narratives presenting ourselves in our contemporary socio-economic polity and security as incapacitated. Wato yana iya zama daidai idan muka ce ya dace mu fahimci cewa a tsakanin matsalolinmu marasa daɗi da muke fuskanta akwai babba daga ciki shine rashin samar da alaƙa tsakanin addini da halayen ƙwarai. Ki tuna mana babu nuna fifiko tsakaninmu da waɗanda ba mu ba a wani lokaci. Ba kya nuna fifiko, ba kya nuna kina da tsarki, kina da kusanci da Allah, ke musulma ce, kin fi wacce ba musulma ba, ba a taɓa samun haka ba, ko daga gare ki ko daga wata kin ga haka, ba ki taɓa gani ba? Kin taɓa gani ko ba ki taɓa gani ba? Ban ji ba, muna gani. To shin wannan bambanci a nan ya kamata ya zama a baki, a kalmar baki, a tunaninki kawai na fita dan ni musulma ce, ko kamata yayi ya zama a aiki? Zaki ce to ai ita ba ta sallah. A to wannan tsakaninki ne da mahalicci. Abinda nake nufi a halayen kwarai kin fita? Zaki ga wata muguwa ce, ba ta yi tarbiyar 'ya'yanta ba, ga ɗan karen duka da take naɗa musu, ga yawan zage-zage a zamantakewa da mijinta. Mijin baya jin daɗi, kullum yana teburin mai shayi. Me yasa mazanku suke kaiwa ƙarfe 10 teburin mai shayi? Wani lokacin laifinsu ne, amma wani lokacin halinki ne. Baya tsammanin ya zo
a tarbe shi, a tarairaye shi, a faranta masa rai. Baya tsammanin samun haka, ya gaji, ya rasa yadda zai yi. Don haka da ya zo sai ya zauna a teburin mai shayi, ya kai awa nawa yana hira a teburin mai shayi, har mai shayi zai tashi sai ka ji yana cewa kai wallahi ka cika tashi da wuri, dare fa bai yi ba, 11 ne fa, kuma ga kicin a gida fa. To a wannan yanayi kuma sai kika ki lura daga makociyarki nan, ita ba musulma bace, amma 'ya'yanta tsaf ta gyara su, ta kintsa su, tana kula da karatunsu, ta damu ta su ci jarabawa a makaranta. Mijinta ki gansu suna jerawa, suna takawa ɗaiɗai, suna zance, ba a jin kansu. Amma kuma yanzu kin zauna kina cewa ke ce ta kwarai, ke ce ta kusa da Allah, kin fi ta kusa da Allah. To ba haka ya kamata mu yi ba, su ba haka ya kamata su yi ba. In suna yi suna nuna cewa su ne kusa da Allah ba ta hanyar kirki ba. Mu bai kamata mu yi haka ba. Kamata ya yi mu zama muna nuna kusancinmu ga Allah ta hanyar kirki a tsakaninmu da mutane. Farkon mutane mai gidanki, 'ya'yanki, iyayenki, maƙotanki, duka ki zama cewa kina musu kirki. To wannan alama ce ta kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka dole ne a dawo da samar da alaƙa tsakanin addini da kirki. Duk wanda ya ce shi mai addini ne, to kar ma ya buɗe baki ya faɗi ni mai addini ne. A'a, mu gani a ƙasa. Ba haka kare ya ce ba? Aka ce ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. To idan kika ce kina da addini, to mu gani a ɗabi'unki da halayenki. Sannan kuma akwai rashin alaƙa tsakanin sana'a da halayen ƙwarai na sana'ar. Mata kuna da 'yan sana'o'inku, bal auren ma sana'a ce. Bayan aka zo ana menene sana'arki sai a rubuta housewife. To menene ethic ɗin aure ne? Ethic menene kirkin zamantakewar aure? Ha? Kullum ai ta musu da ke da mijinki, ki ci kwalashi ki ce sai ya sake ki, kuma a gaban 'ya'yan shi. Wayancan kalmomin tarzoma, zan karya ka, zan kashe ka, a ina 'ya'yanku suke koya? A bakinku suke koya a lokacin da kike rikici da mai gidanki ko kike rikici da kishiyarki. A lokacin sai ki faɗi kalmomi na tarzoma, sai ya zamana bala'i ga ɗanki ya koya daga gare ki, sai ya yi tunanin yadda zai ƙara ma fiye da naki. Shi yasa uwa dole ta zama tana da wata ɗabi'a mai kyau. Dole ne mu yi ƙoƙarin canja yanayinmu wajen samo mafita mai ɗorewa. Mu fita daga wannan yanayi da muke ciki. Akwai wata kuɗuba da na taɓa yi ta dinga yawo a ƙasan nan. Jiya ma na faɗa a wajen karatun maza. Na ce duk mun kasa, dukkanmu. Na fara daga kaina, na ce a matsayina na liman na kasa karantar da ku
cewa ran ɗan adam abu ne mai daraja. Iyaye kun kasa koyar da 'ya'yanku cewa ran ɗan adam abu ne mai daraja. 'Yan siyasa, sarakuna, malamai, kowa na bashi rabansa. Rashin adalci shine a ce ba za a gaya wa kowa a ƙasar nan cewa ya kasa ba. Wannan shine rashin adalci. Kowa ya kasa a ƙasar nan. Ba ranan da kuma za mu fita daga wannan bala'in sai mun yarda da wannan. Cewa dukkanmu mun kasa, ya kamata mu tashi tsaye mu dawo mu yi abin da ya zama dole a kanmu. Ku iyaye mata da naku, iyaye mata da naku, ku haifi 'ya'ya kuna ji kuna gani a gabanku su dinga kalmar tarzoma. Jiya na kalli wani yaro daga cikin yaran da suke, kun san ni abokin yara ne, da yara da manya da tsofaffi da mata da maza, kowa nawa ne. To cikin yaran sai na zo, muna yawan wasa da shi, mu raha, cikin abokanan 'ya'yana ne. Bai san ina zuwa ba, yana magana da yara abokanansa. Sai yayi wata kalma, sai na ce masa, I am highly disappointed in you. Sai na wuce. Kin san kalmar da na ja baki? Ce wai ai rayuwar ne sai da ƙauranci. Ban ji ba. Faɗi ra'ayinkin ji da Allah. Me ta ce? Ƙauranci. Ba ki san ƙauranci ba? Ba ki san ƙaura ba? Ba ki san ƙwaro ba? Yanzu 'ya'yanku guda nawa ne suka yi nema su zama ƙwaro? Yake nema ya zama yana halin tarzoma. Dole mu canja wannan. Saboda haka we have failed. We better repent. Mun riga mun kasa. Mun wada a jarabawa. Kuma dole ne mu yi ƙoƙari mu canja. Dole mu yi ƙoƙari mu canja. Saboda idan ba mu canja ba, to wallahi abin da yake faruwa ko abin da zai faru nan gaba yana da hatsari. Wata rana na taɓa cewa idan ba mu canja ba, abin da muke gani is just the beginning. Farawa kawai aka yi. Shi yasa ga sayyidul istighfari ya kamata mu maimaita shi tare. In na faɗa ki faɗa. Saboda hanyar da za mu komawa ita ce hanyar addu'o'i. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka
wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi اغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. wato wannan ana kiran shi sayyidul istighfari. kullum mu lizamci istighfari, mu yawaita ne tuba daga laifuffukanmu. Galibin abin da yake faruwa da mu sakamako ne na laifuffukanmu. ‘Yar uwata mai daraja, ina so ki yadda cewa mata da dama sun yi zunubi a ƙasan nan na haihuwa da suka yi. Faddal ya Sheikh. Na haihuwa da suka yi. Ba haihuwar ce zunubi ba? Faddal. Zunubin shine rashin yin tarbiya. Idan kika haifi ɗa, ɗanki ne da ke da mijinki, amma ki tuna kafin ki zo gidan mijin nan me ya faru? Sai da aka tara al'umma masu yawan gaske daga ɓangaren ki da ɓangaren shi, sannan aka ɗaura aure, ba haka ba ne? To yanzu ashe idan kika haifi ɗa, to wa'annan al'ummar fa stakeholders ne. Wa'annan al'ummar suna da haƙƙi akan wannan ɗan. Haƙƙin me? Ya amfanar da su, kar ya cutar da su. Idan ya cutar da su, kin haifo musu bala'i. In ko ya amfanar da su, kin haifo musu alheri. Sannan waɗanda ba su zo ma ɗaurin aurenki ba, da aka kama haya ko aka sai gida sai aka je unguwar da ba su ne suka zo ɗaurin aurenki ba, to su ma suna da haƙƙi akan ɗan da za ki haifa musu. Kar ki haifo wa unguwarsu ɗa wanda ike na bala'i. Ki haifo wa unguwarsu wani irin ɗa? Ɗa wanda yake mai albarka. Ɗa wanda yake mai albarka. Wani ɗa ne mai albarka? Ba wanda zai tara kuɗi ba, ba shi ne mai albarka ba. Tara kuɗi yana ɗaya daga cikin nau'o'i na albarka, amma cikakkiyar albarka ita ce ɗan da zai amfanar da al'umma. Ina fata kina fahimta. Ɗan da zai mai amfanar da al'umma. Al'umma na farko tukunke da kika haife shi ya amfanar da ke, kar ya cutar da ke. Shin baki taba ganin matar da ta shanye saboda bakin cikin Awwalu ba? Baki taba gani ba? Da yawa. Ta haifo wa kanta bala'i da kanta. Yanzu a cikin kunan akwai mata da yawa waɗanda da an ambaci sunan ɗanta sai gabanta ya faɗi. Da an ambaci sunan ‘yarta sai gabanta ya faɗi. Saboda tana tunanin wane bala'i za ta kawo. Da haka kenan da yawa daga cikin mata sun yi zunubi na aihuwa, wasu kuma sun samu ladan aihuwa. Wacce ta yi tarbiya
ta samu ladan aihuwa, wacce ta aihu mana bala'i yake cutar da gari, yake cutar da mutane, to ita kuma ta yi zunubi na wannan aihuwar da ta yi. Da haka ‘yan uwa muna fata za ku yi ƙoƙari ku fahimci abin da muke faɗa. Ma'anan wannan istighfari shine, "O Allah, you are my Lord. There is no deity worthy of worship except you. You have created me and I am your servant. I am on your covenant as much as I can be, and awaiting your promise. I seek refuge with you from the evil that I have committed. I admit your favor on me and admit your faults, so forgive me, for none except you forgives the sin." A wannan istighfari babban abin lura shine kin yadda da laifinki. ‘Yan uwa, cikar ɗan adam shine ya yadda shi ba Allah bane. Cikar imani shine mu yadda mu bayin Allah ne, mu ba mahalitta bane, ba daidai muke da Allah ba. So da haka da ɗan adam ya wuce yayi laifi, to yana nema kenan ya ce shi Allah ne, shi ma yana daidai da Allah. Allah ne baya laifi, Allah ne baya kuskure. So da ka dukkanmu mu yadda mu masu laifi ne wajen gurɓata ƙasar nan. Mu muka gurɓata ƙasarmu da kanmu, amma kowane laifi akwai manya a cikinsa. Akwai waɗanda aikinsu ne su hana laifi. ‘Yan uwa, abin da ya sa kuka ga wani lokaci akan ce mun tsananta kenan, mun tsananta wa masu mulki. Mun ce su nuna damuwa da an kashe mutane, su nuna damuwa da cewa aikin da aka ɗora musu sun gaza. Kamar yadda yanzu nan na ce miki za ki iya yin zunubi da aihuwa. Aihuwa ƙaddara ce ta Allah. Allah ne ya ƙaddara miki aihuwa, sai kika haifu. Lalacewar ɗan adam ƙaddara ce ta Allah, sai Allah ya ƙaddara wa ɗanki ya lalace. To amma dole ki ɗauki ɗawainiyar cewa akwai inda kika gaza wajen tsara masa tarbiyya. Haka idan aka ba wa mutum jiha a hannunsa, sai abubuwa suka taɓarɓare a jiha, dole ne ya dinga nuna na gaza, ya dinga nuna cewa na gaza da al'amura suka taɓarɓare a jihata. Hakan aka ba wa mutum ƙasa, ya dinga nuna cewa ya gaza. Ku yi haƙuri. Mace ce da damuna murhu ya jike bayan an kawo mata cefane, ta yi iya ƙoƙarinta ta samar da abinci, sai ga mai gida ya dawo abinci bai nuna ba, shi ma kuma ya zo a jike. Kin ga ya san an yi ruwa, kuma ya san yanayin kicin ɗin da ya ba wa matarsa. Tunda an yi ruwa, ya san ta iya yiwuwa a samu jinkirin mai abinci. To menene cikar wannan matar? Ta bashi da tunanin cewa ai ya sani, ko ta zo ta same shi, kai sannu, kai ma ka jike, gashi kuma ban gama abinci ba, ka san cikin din namu, kai haƙuri. Shin daidai suke da matar da ta kyale shi ya ji da shi? Ba daidai suke ba. Yadda kika ga zamantakewar gida, haka zamantakewar rayuwar ƙasa take.
shugabanni kada su ɗauka cewa ai mun riga mun san wahalar kawo tsaro abu ne mai wahala. A'a, aikinsu ne. Saboda haka lokacin da aka samu tangarɗa sai su ba wa 'yan ƙasa haƙuri, ku yi haƙuri, mun san ana kashe ku, mun san aikinmu ne mu tsare rayukanku, amma an samu tangarɗa, nan da lokaci kaza za mu gyara. In wani ɗan ƙasa ya yi fushi ya ce don me za ku bari a kashe mu, sai su ce kai haƙuri. Amma ba a ce don me za ki yi kuka ba, kamar a ɗakin lebo ko wacce za ta haihuwar fari, sai ta zo tana kuka, wayo zan mutu. Ita kuma midwife sai ta ce, 'yar banza, da baki san da wahala ba, kika je kika yi ta shan daɗi, kya dame mu da kuka. Haka midwife ya kamata ta yi? Me ya kamata ta yi? Ta lallashe ta ce ke ba a kuka. 'Yan uwa, zaman duniya koyansa ake yi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To, objectives, kun san kowace shekara a tafsirinmu bayan mun fitar da theme kuma mukan fitar da objectives, me muke so mu cimma. A ɓangaren maza mun fitar da abubuwa guda 7 da muke so mu cimma. Shine na ɗaya, musamman menene halin ƙwarai ɗin. Na biyu, musan yadda sauran addinai suke ta ƙoƙarin bayyana menene halin ƙwarai. Ba na so ki gino akan cewa halin ƙwarai na wani addini ne guda ɗaya. A'a, ai kun san hadisin nan, kila mun karanta ko za mu karanta an jima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne dan in cika kyawawan halaye. Duk abin da aka fara zubawa shine za a cika ta. Waye ya fara koyar da halayen kwarai? Sauran annabawa. Kowane annabi ya zo don ya koyar da halayen kwarai, amma bai gama ba. Yanzu wane ne ya zo ya ƙarasa? Shine annabi Muhammad. Wannan hadisi da za ku fahimce shi da kyau, abin da yake koya wa musulmi babban aiki ne. Domin yana nuna idan da za a samu masu addinai daban-daban, sai musulmi ya zama a tsakaninsu, to abin da yake nunawa halayen musulmin nan na ƙwarai, komai kirkin waɗannan mutane sai na musulmin nan ya fi, domin shi ya zo ya cikata ne, abin da ba su da shi yake da shi. To amma sai muka zo muka dawo muna maganar tsarkin baki. Na fata ana fahimta. Sai mutum ya ɗauki aƙida misali, sai ya rusa mu'amala da ita. Misali, maƙociyarki ce kike ganin ba ta da cikakkiyar aƙidar musulunci, amma ke kina da ita. To yanzu abin da ake tsammani daga gare ki, in gaskiya ne abin da kike faɗa, shine to sai ki fita kuma mu'amala. Amma kin ce ita ba ta da aƙida, kuma sai gashi ita ce take aiko miki da ɗaukani, take ɗan aiko miki da goro da menene, tana zumunci da ke, kina kau da kai, rabu da ita, abinda ba ta da aƙida. Baya faruwa ko yana faruwa? Yana faruwa. Kin ga ashe ba haka ake yi ba. Ke ce ya kamata a ga kirkinki ya fito fili. Don haka za mu zo kuma mu san yaya musulunci yake kallon halayen ƙwarai, kuma mu san mahimmancin kirki da halayen ƙwarai, kana kuma mu tabbatar da cewa mun gane fa
halayen kwarai suna sa mutum ya zama yana damuwa da darajar kanshi. ‘Yan uwa, a matsayinku na mata, kina zama da ɗanki ki ce kina so ku yi hira ne akan goben shi, me zai zama nan gaba? Wacce take yi ma da ɗan ya ce ina so in zama likita, ce masha Allah, ai likita yake so ya zama, maganar ta mutu a nan. Bata mutu ba, yanzu aka fara magana. Dan me yake so ya zama likita? Ce mama, saboda in samu kuɗi in gina miki gida. Ce masha Allah, ai ɗana yana so ya zama likita ya gina min gida. Magana ta ƙare kenan. Gaskiya magana ba ta ƙare ba. Kamata ya a ce ki tambaye shi, dama dan ka samu kuɗi kawai kake so ka zama likita? To dan me zan zama likita? Ce tab, lallai baka da hankali. Dan ka ceci marasa lafiya, ka ceci ransu, ka cire musu cuta, ka raba su da raɗaɗi. Samun kuɗi ribar ƙafa ce. Babban jihadi shine ka yi ƙoƙarin faɗa da cututtukan da ke damun mutane. Shine ethic da ya kamata a ce iyayenmu mata kuna koyarwa. Da kunne na ba gaya mun aka yi ba. Yarinya ta ce tana so ta zama lauya. Dan me ta ce dan ɗaura baba. Ba gaya mun aka yi ba, a gabana. Tana so ta zama lauya, dan me? Dan ta ɗaura babanta. Ce me yasa ta ce yana cutan mama? Ita kuma maman ta ji daɗi, ta samu mai kwatan mata ‘yancinta. Kin ga an sake hanya. Kamata ya yi ki dinga nuna yafiya da ƙyaliya da kau da kai. Sadaukarwa muke neman mu koya wa ‘ya'yanmu, ƙyaliya muke so mu koya wa ‘ya'yanmu, yafiya da yadda za a zauna lafiya. Kuma dole ne mu koyi hanyoyin da za su sa a koyi wannan halaye na ƙwarai. Yaya za ki koya wa ‘ya'yanki halin ƙwarai? Na farko ki gane, duk uwar da ta yadda ‘ya'yan da ta haifa a cikinta ba za su iya cin abinci a kwano ɗaya ba, to bata zama uwa ba. Ya za a ce ‘ya'yanki ne ke kika haife su da Awwalu da Sani, amma wai ba za su iya zama su ci abinci kwano ɗaya ba? Mu kin san kakanninmu akwai tara iyalai. Babban gida sai ki zo ki samu yara 7 sun yi da'ira, kwano ɗaya suke cin abinci. Kuma ba za ki ji wani zance ba, saboda tun suna ci su biyu an koya musu in ya kusa ƙarewa, kai babba ko ka ƙoshi ko baka ƙoshi ba, dole ka cire hannunka ka bar wa ƙannanka. Haka aka koya mana. Sannan kai ƙarami in abinci ya kusa ƙarewa baka isa ka tashi ba, kai ne mai siɗa kwano, sai ka siɗa kwano. Sannan kai ƙarami kai ne za ka ɗau kwano ka kai wurin wanke-wanke,
sannan uwar za ta zo kaman tana wucewa nan ku idanta a wajen da kuka ci abinci ne, da ta ga ƙwayar shinkafa ɗaya sai ta kira babban, ya aka yi kuka ci abinci har abinci ya zuba a ƙasa. Yanzu duk inda 'ya'yanku suka ci abinci za ki ga kaman kaji ne suka ci abinci, kaman ba mutane ba ne suka ci abinci. A wannan tsadar rayuwar 'ya'yanki na iya tashi, Awwal ya bar loma 2, Sani ya bar loma 3, Dijangala ta bar loma 4. Hakanan abincin da suka rarrage in kika tara ke kanki ba za ki iya cinyewa ba. Tsakani da Allah haka gidajenmu suke ko ba haka suke ba? Don me ba za mu gyara ba? Almubazzaranci tun daga gidajenmu, wanda ya iya almubazzaranci da abinci a gidansu in ya girma ya je ya samu aiki zai yi almubazzaranci da dukiyar al'umma. Yau abin da yake damun mu kenan, almubazzaranci da dukiyar al'umma ta yi yawa. ‘Yan uwa, maganar ƙasar nan magana ce ta a tashi a yi gyara, a gyara komai a ƙasar nan. Wallahi in ba haka ba za mu ci nasara ba. Cikin waɗanda ake maganganu akan maganar limancin akwai wani da aka bani labarinsa, abin ya bani mamaki. Daka kullum muna cewa don Allah mutane su rage maganganu akai. Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo ƙarshen al'amura, za mu samu nasara. Ina kyautata zaton wayannan masu kawo bel sun zo, in dai sun zo sai a ce musu su shigo, don muna da lokacin da muke tsayawa, kuma ba za mu so mu rike mutane fiye da kima ba. Wani abu da ya kamata kuma mu lura da shi shine matsayar musulunci. Matsayar musulunci ba wai addini ne na aƙida kawai ba. Musulunci ba haka yake ba. Islam imma aqidatun ya'tani biha al-mu'minu kama ya'tani bi shari'ati al-islam ka dasturi hayatihi wa yudifu ila dhalika li'tina al-kabira bi janib al-akhlaqi was-siyari liyakuna muhsinan. Haka musuluncin yake. Musulunci ko dai aƙida ce, ko aƙida wacce mumini zai ƙudurce a zuciyar shi, ko kuma shari'a ce wacce mumini zai gudanar da rayuwarsa a kai. Amma fa ina ce shari'a ba na so ku koma ku ɗauki wancan tunani na yanke hannun ɓarawo. A cikinku nan akwai wacce bata taɓa ganin bazawara ba? Wacce bata taɓa ganin bazawara ba ta ɗaga hannunta. Babu ko? To a cikinku wacce ta taɓa ganin bazawara ta ɗaga hannunta? Kin ga dukanku kun gani kenan. Dukanku kun san bazawara. To shi kenan. Akwai ƙa'idar saki a shari'ar musulunci ko babu? Shin akwai wacce ta taɓa ganin bazawarar da aka sake ta akan wannan ƙa'idar? A ce an sake ta bayan an jira ta yi tsarki tuku. Sannan bayan ta yi tsarkin aka yi mata saki ɗaya, kuma aka batta a gidanta ta yi idda. Haka ake sakin? Haka kuka ga ana yin saki? To kun ga ashe ba abin shari'a kenan.
domin shari'ar haka ta ce a yi saki. Duk ɓacin ran da kika jawo to shari'a ba ta ce a sake ki akan wannan ɓacin ran ba, sai an bar ki kin yi jini kin wanke tuku, don a girmama ki, domin ba so ake ki tafi ba. Sannan an tashi sake ki, a sake ki saki nawa? Ɗaya. To amma yanzu don saboda tsabar wulaƙanci ma wai sai ya ce ke na sake ki saki miliyan 300,333 saboda tsabar izgili. Kuma yanzu kafin minti 3 ki kwashe kayanki. Haba alaga ta wala, kayan da ka aika da mota aka je aka ɗebo, yanzu kuma shine ba za ka ba da mota a mayar ba? Kin ga shari'ar musulunci abinda ta ce a miki shine idan an sake ki to a bakki a ɗakinki ki zauna ki gama idda, ana baki cefane ba tare da an canja ba kuma za a yanke miki wuta ba za a cire DSTV ba ko TSTV ko ma me kike amfani da shi. A'a, za a barki ne a yanda kike kafin sakin. To sannan in kin gama